idan mutum ya fahimci ana amfani da dark psychology a kansa, me ya kamata ya yi? Ah, Yadda za ka yi ka kare kanka daga masu amfani da dark psychology shine abu na farko, ina so ka sani cewa a rayuwa dole sai ka haɗu da ire-iren mutane masu amfani da dark psychology, domin za su iya kasancewa abokai, 'yan uwa, abokan sana'a, iya da dai sauransu. So hanya mafi na farko shine, idan kana so ka kauce wa masu amfani da dark psychology a kanka, ya zama dole ka je ka nemi ilimin dark psychology. Ka je ka nemi ilimin sarrafa tunanin ɗan adam, domin muddin ka san wannan ilimi, to tabbas babu mai iya sarrafa ka. Domin mutum yana fara amfani da wannan method ɗin, za ka gane ba za ka iya sarrafuwa mishi ba. Abu na biyu shine ka rika bibiyan content creators, waɗanda content nasu yana da alaƙa da bayanai akan tunanin ɗan adam. Wannan shi ma zai taimaka maka wajen sanin yadda mutane suke amfani da tunanin ɗan adam. Sannan haka zai taimaka maka wajen sanin kanka da kuma irin tunanin da kake da shi.